Jama'a, sunana Hamza Adamu Dauda, ni haifaffen jihar Borno garin Maiduguri. Makasudin yin wannan shiri na naji na gani ba don kuma don isar da saƙo ga sauran al'umma da suke nesa da mu a nan North-East. Ba don kuma ba sai don wasu lokuta idan muna chatting ko waya da sauransu ga mutanen da suke nesa da mu sukan yi mamaki tare da tambaya, wai shin har yanzu akwai mutane a Maiduguri? Ya harkalla yake going a Maiduguri? So a lokacin idan na yi yayin fahimtar da su sai akan iya samun matsala, wani ba zai yarda ba, wani sai ga kaman kawai kana baka so ka nuna abubuwan da yake faruwa da sauransu. To sai suna gani wai ai an ce mana an kashe mutane 1000 kaza, an yanka mutane kaza da sauransu. To ga wannan lokacin wanda muke waya da su da wanda muke chatting da kuma ni kaina na tashi na je wasu garurukan yanda ake magana a garin, sai nake mamaki gashi ni da na ga wasu abubuwan a zahirance amma kuma sai akan faɗi wani abu daban. To shin nace to bari in yi amfani da wannan daman don in rubuto wannan fim ɗin, labarin sai in yi making nashi as a film content so that sai in yi passing wannan information ɗin ma mutane. Na tabbata dai idan dai masu kallon nan sun gani ko da sun taɓa zuwa Maiduguri ko wasu taɓa zuwa ba, daga zaran sun ga amfani da irin locations da wurare da na yi amfani da shi na shirya wannan fim ɗin, na yi imani za su yarda cewa lalle zaman lafiya da sauƙi ya shigo mana nan cikin Maiduguri. To shi yasa na yi amfani da wannan abu. Abu na gaba kuma burina a wannan fim ɗin ba don kuma sai don in isar musu da wannan saƙon. To burina zai cika ne a yayin da idan mutane suka kalli wannan shiri nawa naji na gani nan da insha Allahu a wata da za mu shige shi wato gobe August 2018. So insha Allah zuwa ending August wato ƙarshen wata ta August insha Allah wannan fim ɗin zai fito. Mutane za su iya browsing kuma za su iya ganin sa a kasuwanni so da su kalle shi su tabbatar da wani abu da nake faɗa. Abu na gaba kuma wannan fim ɗin na yi amfani da ƙarfin dama na association namu wato na jaruman fim wato jaruman Hausa fim wato Borno Artist Filmmaker da yake nan cikin jihar Borno Maiduguri. To daga ƙarshe kuma zan miƙa saƙona ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya bani iko da dama wajen gudanar da wannan abun ba tare da na fuskanci wani matsala ko kuwa wata tarzoma a wannan abun. Godiyata ta biyu kuma zan miƙa da Rahis da kuma shi Musa wajen bani haɗin kai da kuma ƙarfin gwiwa wajen ganin mun isar da wannan saƙo. Na gaba kuma ina mai sake miƙa godiyata ga sauran jarumai da suka yi participating a wannan fim ɗin da kuma sauran 'yan uwa da abokan arziki wanda suka taimaka wajen shawarwari da addu'o'i ganin cewa mun yi make wannan abun successful ba tare da mun samu wani calamity ko disaster ba. Daga ƙarshe kuma ina mai sake miƙa saƙon gaisuwata da kuma godiya ga su makallata wanda suka kalli wannan fim ɗin, wanda za su kalli wannan fim ɗin nan ba da jimawa ba insha Allahu kamar yadda na faɗa ending August 2018 insha Allahu. Sai da